fasa mafarki da zuwa hajji, wato zuwa Saudiya hajji. Liman tsawa ilahi ga wanda ya sami kyau. Ta fasa mafarki da hajji alamu ne na cewa in dai mutum bai taɓa zuwa hajji, alamu ne na cewa Allah zai azurta ka je hajji kafin ka rasu. Sannan kuma in ana bin ka bashi ne, to alamu ne na cewa tabbas za ka biya wannan bashi. In kuma baka da lafiya ne, alamu ne na cewa Allah zai azurta ka da lafiya. In kuma kana cikin tsanani ne, alamu ne na cewa Allah zai yaye maka wannan tsanani da kake ciki. Fasa mafarki da zuwa hajji kenan. Kamar yadda wani malami ko in ce wani malami a cikin salafin salaf baya, wa'inda wani mutum ya zo ce ya yi mafarki ana kiran sallah, sai wannan malami ya ce tabbas za ka je hajji. Wani kuma ya zo ce ya yi mafarki ya ga ana kiran sallah shi mai, sai aka ce tabbas za ka yi sallah. To tabbas wani in dai kai bawan Allah ne mutum ke kiran mafarki ana kiran sallah, to shi ma alamu ne zuwa hajji. Kamar yadda mafarki da hajji shi in dai baka taɓa zuwa ba, alamu ne cewa za ka je hajji. Ku danna musu suka a wannan channel namu SD Sama TV. Ni na ka da shi Ahmad Salihu Sama da sai juna tsina ku fatan alkhairi. Muna fasa muku wannan fasa mafarki ne lafazi da lafazi, ba lafazi da ma'ana ba, ko ma'ana da lafazi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunci. Tinubu kare Faransa zai ba komai ba. Su sojan Najeriya idan kuka duba, yan mijin da iya ta aure ba ne ba kwan ba. An saka su kashe yan kasar su kuma ba su ki ba. Su Nijar talaka suke tsaro sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar shi a Nijar fada ya kai sojoji. Najeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunci. An ka kai Boko Haram Nijar amma sojoji suka ce basu aminta mu kwanan sojoji. Kidnappers yan bindiga Nijar sojoji suka ce basu ba aminta mu kwanan sojoji. Su suke yi a ƙasar mu ba tsaron sojoji.